Kai kaga wata mai kyau a can? A na ganta. Ka san me zai faru? A Yarinyar can eh ta burge. to me na kashe mashin nan ta burge ka? Da gani abin hawa take jira. To daga nan ake kina fiye na wuce. Na sani. Je Wait, kawai. wait mana, wait. Kai kana da budurwa, ni ban da ita. Shekara na 15 ina son gullai. Dole za ka yi hakuri ka sauka. Zan je in rage mata hanya. Na san daga nan dole zan samu lambar ta. Akan budurwar shine zaka ce in sauka daga nan zuwa unguwar mu kilomita. Ba za ka sauka ba, mashin ɗinka ne? Mashin dina Da ba. Allah saukan mu. Akan mace Eh sauka. abota An yi wannan karami. Za ka yi min bakin ciki saboda kaga na ga bigel. wato goben ka Kace gani. ni gobe na Ba da jibin na ga ka. gobe da ita. A komai. Few moments later. Kai? Wannan ba Diblis bane? Wallahi shine. Kacho baban soyayya. Wallahi shine Romeo uban soyayya. Kai? Kai? Kai. Uban soyayya Romeo. Ayo. Inna lillahi. Sannu. Wai kai ka san ashe yarinyar nan barauniya ce? Barauniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kaiwa can. Ina sauke ta naji saukan tubai a bayana. 2 by 2. Ka sa gayu aka zane ni aka daure ni a nan wajen. Ka karshen wulakanci kenan. Kai ashe gobanka kake kallo baka ganin yau ɗinka ko? Ayo. Women. Sannu. Za ko asibiti a jiya dan duba masu shinka. Sannu. Rayuwa kenan. Ai na ga wulakanci. Kana ta gaya mun Sun kwace mashin. wai gobanka za ku yi aure gobe? Ƴaƴanku ka gani? To gashi ashe karshe ma kamar a daji zaka To kai kare. ai ta wuce mu. Kamar ya ta wuce. Wulakanci za ka mun fa. To amma ba matan gini ma ba. Me kuma kake min dariya?